Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani jiya mun yi class amma waɗansu ba su samu sun yi attending ba. So amma insha Allah rabbi yau za mu sake yin class ɗin exactly kamar yadda muka yi shi jiya. So jiya uzurin da aka samu a class shi ne ba mu yi recording na class ɗin da muka yi ba a jiya. To saboda haka insha Allah rabbi yau za mu yi recording na class ɗin da muka yi. Sorry, kamar ana kira na a waya wani yana so su samu. Sorry. Dan yi haƙuri da Allah, ina jin kamar na ji kamar ana kiran waya na. All right. Yawa minti biyar ta yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So da farko sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad, kamar yadda kuka sani ina ɗaya daga cikin leaders na cikin wannan group mai albarka wato Bitcoba Academy, amma mafi yawancin mutane an sani na da at AGFX dealer trade. So insha Allah rabbi yau kamar yadda wato shugabannin cikin wannan gida mai albarka na Bitcoba da Allah dan yi min hakuri a dan yi min afuwa, an kira ni a waya ne kuma network ɗina ya ɗauke. So insha Allah rabbi za mu ci gaba da abin da muke yi. So kamar yadda na fara bayani a farko, wannan gida na Bitcoba Academy ya umarce ni da na gabatarwa da ɗalibai especially beginner traders yadda ake amfani da trading view kuma a cikin waya, yadda ake amfani da trading view a kan waya. So shine abin da za mu tattauna a yau. So insha Allah rabbi za mu yi abin daki-daki yadda kowa zai fahimci abin da muka zo yi. So saboda haka insha Allah abu na farko da za mu fara yi, za mu fara shiga inda za mu yi sharing na screen ɗinmu. Za mu fara yin sharing na screen ɗinmu a farko. So idan mun yi sharing na screen ɗinmu a farko, share screen, za mu je mu dubo application ɗinmu. Za mu je mu nemo me application ɗinmu na wato trading view. So amma zan so na ɗan buɗe wani tun da yallaɓai sa baya kusa. So kamar ma da ni da ɗan fulana aka ce za mu yi attending na wannan class ɗin. So amma zan so in buɗe wani saboda shi zai dinga min confirming ana saurara ta, sannan kuma network baya ba mu matsala. Kamar ni kaɗai zan ji abin kamar irin ya ɗan so ya zama wani abu daban. So ɗaya daga cikin leaders zai iya ɗaga hannu sai in muna jin ka sa, muna ganin screen sosai. To yanzu kuma sound ɗin ya ɗauke yoga. Okay, kuna ji na yanzu? Muna ji. So saboda haka abin da zaka fara yi shine a farko idan kana buƙatar trading view as a beginner trader, wannan bidiyo din ana yin sa ne saboda beginner trader. Abin da zaka fara yi na farko shine zaka je cikin Play Store ɗinka. So da yallaɓai ya ce a fara daga farko, sama musu Sardauna ya ce a fara daga farko kamar yadda muka yi shi jiya. So za ka yi abin da ake cewa sharing. Idan ka je abin da, in ka je sorry ba sharing ba, in ka je abin da muke cewa Play Store ɗinka. In ka je Play Store za ka duba Play Store akan wayarka. Play Store ɗinka, so ga shi ina duba Play Store na kan wayata yanzu. Idan ka zo kan Play Store, ga Play Store ɗinmu nan. Ga shi nan za ka yi clicking Play Store ɗinka. Idan ka taɓa Play Store, in ka zo wajen search za ka rubuta trading view.
so gashi nan a ƙasa ya fito trading view, in kai clicking trading view zai buɗe maka. So idan ya buɗe maka, ni already ina da trading view ya rubuta mun open, wanda ba su da trading view zai rubuta musu install a wurin, wanda kuma suke da shi ya kwana biyu zai rubuta musu update. So ni ya rubuta mun open, so saboda haka kawai zan clicking open dina, trading view dina zai buɗe, so da ni already ina da shi. So trading view dina ya buɗe, amma kafin na yi amfani da wannan trading view din na da ya buɗe, za mu yi abin da ake cewa sign up. Abin da ake cewa sign up, za mu fita ga baki ɗaya daga cikin trading view din, ya fito asalin file din da zai baka idan ka installing ɗinsa. Misali idan ka installing, ya fito a asalin abin da zai baka. Idan ka zo nan gurin za ga cewa a ƙasa akwai wurin da aka rubuta sign up, so in kai clicking sign up ɗinka za ga cewa ka fita gaba ɗaya trading view ɗinka ya dawo exactly yanda kake so ya kasance, ya dawo exactly yanda kake so ya kasance. Ina fata kuna tare da ni, ina fata ana saurara ta kamar yadda ya kamata. Na'am. So saboda haka idan ka kan trading view ɗinka, kana kan trading view ɗinka, idan ka ɗauko shi zai zo maka a kamar haka yadda na yi installing ɗin nan, yadda kai installing in yi dropping akan waya ka zai zo a kamar yadda ya zo maka, yadda ya zo min akan wannan akan wayata. So na yi wannan bayanin kamar jiya kenan a class mu, na ce shi advantage in trading view, ko kuma in ce bambancin trading view da platforms ɗin da ake yin trading. Misali platform wanda suke trading a cryptocurrency, misali suna amfani da abin da muke cewa Binance application, suna yin analysis a cikin Binance da application na chart na Binance. So wanda suke amfani da abin da ake cewa IQ option, shi ma trading platform ne. So mutane suna amfani da IQ option platform na chart na IQ option, suna yin analysis a kai. Wanda suke yin trading forex trading, su kuma suna yin amfani da application ɗin da muke cewa MetaTrader 4 ko kuma MetaTrader 5, suna yin analysis. To duka waɗannan application ɗin da na bayani a kai, dukkansu application ne da ake amfani da su wajen ganin an yi zane-zane wanda suka shafi abin da ake cewa support and resistance, dynamic support and resistance, da kuma trend line support and resistance, da irin su harmonic, da irin su wasu tools dai da duk ya kamata, irin su arrow ɗin nan da ake sawa, da irin su boxes da suke showing risk reward ratio a cikin kasuwa. So duk wani abu dai da yake determining cewar wannan abin idan ka zana shi zai ƙara baka ƙarfin gwiwar cewar ga abin da ya kamata ka yi a cikin kasuwa, ko kuma a'a ga abin da za ka yi a cikin kasuwa. So babu wani application a cikin waɗannan application ɗin da na lissafo ga baki ɗaya duka, in dai a kasuwar ma global financial market ne, so da muna da irin su abin da ake cewa alarm trade, muna da irin su expert option, ga sunan platform da yawa da ake amfani da su wajen yin analysis a ciki idan mutum ya je zai yi kasuwa. So amma me bambancin su da trading view? Shi trading view ga baki ɗaya abin da kake bukata as a trader, abin da kake bukata kai kanka ma a iya tunaninka da kwakwalwarka, wani abin baka yi tunaninsa ba, amma idan ka zo trading view za ga cewar an sa shi, kuma za ga cewar kana ɗauko shi idan ka sa a cikin kasuwa za ga cewar tabbas ya dace da gurbin da aka sa shi. So trading view yana taimakawa trader kusan 95% na yadda za a yi analysis, da akwai kuma tool a ciki free wanda babu su a MetaTrader 4, babu su a MetaTrader 5, babu su a duka wa'ancan platform da na gaya muku, su Binance, su OKS, su KuCoin, su waye duka babu su a ciki, su Binary Deriv, su waye duka wa'annan website ɗin da ake zuwa a analysis. Babu wani opportunity da za ka samu ka yi analysis lafiya kalau ka wuce ka samu duk kayan da kake bukata da za ka yi zane da su sama da trading view. So kai tsaye yanzu ga mu a cikin trading view. So idan ban manta ba, jiya ma na yi magana, sorry ina ta ƙara cewa jiya. So jiya ma na yi maganar a nan gurin, idan kuka sa ido za ku ga a farko muna da ga sunan akwai SPX, sorry, stock ne, akwai Nasdaq shi ma yana under stock, ga sunan dai kaca-kaca, su DAX kuma DAX shi ma ga shi nan is a stock, ga Apple, ga Tesla, ga Netflix. So abinda nake so na mana short bayani, ga gold, ga silver, ga euro, ga bitcoin. So abinda nake so na mana magana a nan shine kasuwanni ne a nan gurin a dunkule, kasuwanni ne a nan gurin a dunkule. So kasuwannin nan da suke a dunkule a nan gurin, amfani kowace kasuwa idan ka ga har
akwai application ɗin kasuwar ko akwai application ɗin stock ɗin a cikin trading view. So kenan trading view sun saka wannan stock ɗin a cikin wato platform ɗinsu, za ka iya zuwa trading view ka yi analysis ɗinsa. So saboda haka a nan kasuwar ita ma kasuwa ce kamar in ce mana kamar sorry so nake in ce kamar a trading a global financial market, kasuwar da muke hada-hadar exchange kenan na currencies da coins da stocks da waye da waye da waye. So under wannan kasuwar muna da at least kasuwanni da yawa. At least kaga muna da forex trading forex markets, muna da anan ne ake trading din currencies. Under forex akwai irin su abin da ake cewa stocks market, bayan stocks market akwai cryptocurrency market, sannan ana trading abubuwa da yawa a ciki. Me irin misalan abubuwan da ake trading a cikin wato irin wa'annan kasuwannin ko kuma kasuwannin da suke cikin under global financial market din. So muna da irin su bonds, muna da irin su equity, muna da irin su security, muna da gasu nan dai stocks ɗin kansu da suke ciki, irin su gold, su silver da kuma currencies. Sai shi kuma na ƙarshen uwa BTC, abin da muke magana a kai kenan cryptocurrency. So saboda haka yanzu nan shine platform ɗinka a gurguje, shine abin da trading view zai bude maka. So idan trading view ya bude maka, zaka je ka yi registration, bayan ka gama yin registration kuma zaka zo ka yi login din account ɗinka ya bude, ka wuce kai tsaye zuwa inda zaka je ka fara yin analysis a matsayinka na trader. So mu za mu yi amfani da abin da ake cewa cryptocurrency. Za mu yi amfani da cryptocurrency saboda dama makarantar mu ta cryptocurrency ce, kuma akan cryptocurrency muke so mu koya. So kai tsaye zaka koma ka je ka shiga ka yi sign in. Za ka je ka koma ina sign in, ga start free trial ga sign in nan. So za ka zo ka yi clicking sign in din nan. Idan ka clicking sign in zai bude maka. Idan ka clicking sign up zai bude maka. Idan ya bude maka nan za ka sa idan kana da Gmail ko kuma wani abu da kai registration da shi, so da ka danna sign in insha Allah rabbi zai bude maka kamar yadda ya bude min a nan gurin. So idan kun kalla ina fata ana tare da ni dai. Ina ta magana. Ina tare da kai. Na'am. So idan ka bude platform ɗinka a haka, kai za ka yi adin ɗin face ɗin da kake so. So nan already ne ina da face na forex, ba magana forex muke ba. A gefe za ga an rubuta Binance. Za ga an rubuta Binance a gefe. So a sama kuma idan kun kula za ku ga an rubuta watch list. To a gurin watch list ɗin ne za ka zaɓi me kake yin trading. Shin forex trader ne kai ko kuma a'a cryptocurrency trader ne kai. Forex trader is allowed su zo stocks, duk abin da kake trading a cikin waɗancan abubuwan da na lissafa a baya, su equity, su bonds, su security, su waye, duk wanda kake trading kana da damar da zaka zo nan ka yi analysis ɗinsa ka sa shi a cikin watch list ɗinka. So mu cryptocurrency muke trading, muna trading crypto market. So da haka kamar yadda muka yi magana, za mu duba coin guda ɗaya yanzu da za mu je mu kalle shi, sai mu koya yadda ake yin analysis ɗinsa a cikin wannan trading view ɗin, yadda za a gane a hankali kuma cikin sauƙi. So bara mu ga wani coin ya kamata mu ɗauka. Zaɓen mana coin ɗin da ya kamata mu ɗauka banda bitcoin, saboda yana da abin da muke cewa traps da yawa a cikin shi. Zaɓen mana. Ok, so sai a ɗauki ko matic ne ko? Na? Sai a ɗauko matic ko sol ko ada a cikinsu sai a ɗau ɗaya. So bara mu ɗauki matic, ga matic USDT. So matic USDT ga shi nan yadda yake, screen ɗina ya buɗe. So idan screen ɗinka ya buɗe a haka, abinda za ka fara yi shine za ka juya wayarka. Za ka yi vending ɗin wayarka, za ta koma a kwance kenan a hannunka. So idan wayarka ta koma a kwance a hannunka, shine za ka samu dama da nutsuwar da za ka kalli kasuwa lafiya kalau, baka da wani tashin hankali a tattare da ita. So ina zuwa, na ga kamar tools ɗin ba su fito ba sosai. So bara mu ga me ya hana tools ɗin fitowa. Bara mu canja matic ɗin, bara mu canja matic ɗin mu ga. So da yanzu muka yi login. Bara mu ga me ya hana tool ɗin fitowa. Tools ɗin ba su fito ba. Na gefe za mu ɗan yi refreshing mu ga me abin da ya hana su fitowa. So bari mu canja
mu canja coin, saboda wannan coin din da muka sa babu tools a kai. Bara mu sa ada USDT din nan, ada USDT shi ma ban ga tools din sun fito ba, so amma za mu same su yanzu insha Allah. So mu dan yi holding, so yanzu za mu ga tools din da muke bukata su fito insha Allah. So idea, kun san dama kamar yadda na faɗa jiya, so ni gaskiya waya takan ɗan bana aiki, so da ni na ɗan fi yin analysis ɗinsa a kwamfuta kamar yadda na yi magana jiya. So a nan gurin tools ba su fito ba, so zan yi switching a nan gurin, zan yi searching coin ɗin da misali muke so mu ɗauka. Misali a nan bara mu canja coin mu ɗauki kamar, bara mu ɗauki kamar wani coin kenan, sorry, bari mu searching wani coin ya kamata mu searching, sorry, ba mu wani coin, ba mu wani coin. Okay, to ko za a shiga total market din gaba daya, total market ko total 2 haka, ko su za su bada tool din? Na ce ko za a shiga total 2. Total 2. Na. Watch list da na shiga wancan, so amma baya bani tools ne, ban san me ya faru ba, tools din ba sa fitowa. So na so na yi amfani da watch list na, idan muka gyara tools din anan, so sai mu koma can sai mu yi amfani da shi. So sorry, nan fa muna kan application ne, kuna gani? So muna kan application ne nan gurin. Muna gani. So bara, so nan wannan duk tsohon analysis ina ne da nake yi a kai, so amma ni duk da waya na yi shi. So inda damuwa take kawai muna so mu ga me ya hana, abin da ya hana tools ɗin su fito shine na kasa ganewa. So kun san harkar network sai a hankali. Yawa, sako za ka gwada shiga setting din, ko za ka gwada shiga setting din shi abin, ka duba chat, setting chat. Yawa ga shi nan chat wannan, hide. Wancan is hide bar tools, switch new tablets. So shi muke kokarin gyarawa yanzu insha Allah. Bari mu ga ko yayi. So kaga still dai bai dawo ba, ban san me yake so ba kuma yanzu. So gaskiya nan wajen tunda yana ba mu wahala application, so idan ka zo application dai anan zaka iya yin abinka lafiya kalau baka da matsala, amma ni yanzu zan yi switching, zan kai mu direct ta website. Ina fata kuna tare da ni. Zan kai mu ta website. Muna tare da kai. Ana shiga ta website, so za mu shiga ta website mu gani ko zai fi ba mu abin da muke so. So za mu bi da shi ta website ko zai fi ba mu abin da muke so mu samu. So I don't know kuma me yake faruwa da wannan abu. Trading view chart. So wait. A ɗan yi haƙuri da Allah. Abin da ya gaba ɗaya ni gaskiya dama waya sai a hankali. Waya tana ɗan bani wahala gaba ɗaya. So already mun yi sign in kuma. Second language, watch list, charts, switch new tabs, yes. Still dai babu tools. So idea mu dai ya fara yin nisa a wannan abin. Alt log.
so ya ki bani abin da nake so, ban san me ya hana shi ba gaskiya. Ko kana da wani idea da zaka ce mu duba wani plan ɗin akai? A cikin chat ɗin nan ko za mu gwada zuwa a kashe guda ɗaya daga ciki ko na ƙasan nan switch new tools bar ɗin mu gani? Switch new. Ko shi in ka shiga chat ba? Okay, chat. Bari in duba chat. Setting ko a setting? Na'am, setting Alright, so sai gama a chat. Switch toolbar? Na'am, sai mu je mu duba shi mu gani. Okay, so bari mu duba mu ga. So that is it, haka ne. Allah ya sauke. So har da sauri ma da nake ta yi bana so na ga abin ya bata lokaci. So da shi ne abin da yasa abin ya dan bata lokaci, so da Allah dan yi hakuri da bata lokacin da aka samu. So ga ma akan wani coin. Akan coin din da muke kai shine ADA USDT. So idan ka tsinci kanka akan haka a trading view already ka riga ka zo inda kake so ka zo, kana bude application ɗinka, wannan abin da muka dan bata lokaci so kar ya ba ku tsoro. Already ni na je na dan taba setting din ban san na taba ba, ko kuma a sign up din ne maybe bai zo da update ba a gurin, kawai sai zo a kashe. So da kar wannan ya baka tsoro, kai tunanin zaka sha wahala kai ma an ka zo gurin. Kana gama yin registration ɗinka, so da ka ɗauko application ɗinka direct kawai zai zo. Idan ya zo kawai baka da matsala, za ka iya ci gaba da amfani da shi ba tare da ya baka wahala kamar yadda ya bamu a nan ba. So jiya na yi wata magana a nan gurin, na ce idan ka zo farko a cryptocurrency za ka fara analysis, ko da beginner trader ne kai, abin da ya kamata ka fara yi as a cryptocurrency trader, abin da ya kamata ka fara yi shine ka fara duba liquidity ɗin kasuwa, ka ga me current price da liquidity ɗin kasuwa take shirin ta yi ko kuma ta riga ta yi. So me liquidity ɗin kasuwa a kasuwar cryptocurrency jiya na faɗa, Bitcoin shine liquidity ɗin kasuwar. So dole za ka fara zuwa kafin ka yi analysis a matsayinka na beginner, ka fara gano Bitcoin me yake yi. Bitcoin me yake yi, shin uptrend yake ko kuma downtrending yake yi, ko kuma a kasuwar Bitcoin tana ranging market. Dole za ka je ka tsaya ka kalli Bitcoin menene abin da yake yi. So idan ka kalli abin da Bitcoin yake yi sai ka zo ka yi analysis ɗinka. Misali yanzu mu ba ruwanmu da Bitcoin, saboda yanzu misalin da muke yi muna yin misali ne akan yadda za a yi ka yi analysis, ka zana a trend line, ka zana support and resistance, sannan ka san amfanin waɗannan tools ɗin da suke gefe, kuna gani ina scrolling ɗinsu. Waɗannan tools ɗin mu san me amfanin su. So abu na farko idan ka je ka fara gano BTC a matsayinka na beginner trader, ka gano me yake yi, maybe moving up yake ko moving down. So abu na biyu da za ka yi shine sai ka fara yin abin da muke cewa top down analysis. Top down analysis already kana cikin trading view ɗinka. Top down analysis shine za ka fara analysis ɗinka daga babban time frame. Wanne ne babban time frame a nan? Shine monthly time frame ɗinmu. So monthly time frame ɗinmu nan za ka fara zuwa kai clicking monthly time frame. In kai clicking monthly time frame, kasuwa ta buɗe ma kun ga chart ɗin ya fito ɗan kaɗan saboda is a monthly time frame. So kun ga already ma ina da ɗan zane a kai na dynamic support and resistance a monthly time frame. So za ka iya goge zanenka, so da ba ma buƙatar wannan zanen a yanzu. So a monthly time frame ɗinka za ka zo ka kalli me direction ɗin kasuwa. So yanzu idan mun kalli direction ɗin kasuwa a monthly time frame, za mu ce kasuwa is overall bearish, ƙasa take yi. Is overall bearish, kasuwa tana yin ƙasa. So a monthly time frame ba za ka gane analysis ɗinka complete inda ya dosa ba. So da akwai abin da muke cewa ana so ka samu me, akwai abin da muke cewa align na analysis. Align ya zamana a wannan top down analysis ɗin da kai duka time frames ɗinka sun yi align a guri ɗaya, sun tabbatar da cewa yes direction guda ɗaya suke kallo. Direction guda ɗaya suke kallo. Ba ka zo kai analysis a 1 hour, a 1 month, katar ya 1 month yana maka showing buying ba. Misali kamar yanzu a nan gurin, idan kun kalli 1 month za ku ga cewa ya ajiye wani candle kamar bullish finger, kamar kuma doji, kamar bullish doji candle. So wasu a nan gurin za su ce yes wannan coin din ADA USDT kado USDT akwai possibility ya yi buying. So idan ka je 1 week time frame ma, za mu yi switching to 1 week time frame.
idan ka zo wani time frame ma abinda zaka sa ido ka kalla shine shine direction din da kasuwar ta sa setups din is direction din buying ne. Yes, shi ma idan ka zo zaka yi switching zaka yi misali zaka yi munching screen ɗinka ka zuke shi sai ga cewar yes kasuwar is downtrending, ta fara downtrending amma akwai possibility wannan coin din zai iya fara tashi duba ga confirmation din da ka samu maybe na candlestick ɗinka. So duk da haka a nan gurin sorry daga nan gurin weekly time frame zaka iya fara analysis, amma mu ba za mu yi amfani da weekly time frame ba, za mu yi amfani da daily time frame saboda shine zai ba mu structure da muke so mu yi analysis a kai, saboda mu samu yadda za a yi misalin da kowa zai gane. So za mu wuce kai tsaye switching to wannan week ma mun ga akwai possibility kasuwa za ta yi off, so za mu switching to daily time frame. In daily time frame za ku ga cewar kasuwar again tana ƙara processing cewar wannan coin ɗin fakado akwai possibility fa ya tashi sama again. So sannan picture ɗin da na ce original picture ɗin da na ce za mu samu a wannan time frame ɗin da zai taimaka mana wajen yin analysis a daily time frame. So idan kuka sa ido sosai za ku ga cewar mun same shi a nan, a daily time frame. So za mu iya ɗauko analysis ɗinmu daga can sama, za kuma mu iya ɗauko analysis ɗinmu daga kusa-kusa saboda mu gane sosai. So saboda haka zan yi switching ɗin shi mu matsar da shi ya dawo kusa-kusa, so da muka ce za mu ɗauke shi daga can baya akwai possibility ba za ku kalli candlestick ɗin sosai da kuma zanen da nake so in yi akan candlestick ɗin ba. So bayan ka gama yin analysis ɗinka daga monthly time frame, weekly time frame, daily time frame, za ka je 4-hour time frame gashi nan a kusa a sama, za ka je 1-hour time frame, sannan za ka je 30-minute time frame har 15-minute time frame. Za ka iya zuwa duka je ka yi analysis ɗinka kafin ka shiga kasuwa. So ina fata dai kuna tare da ni, ba mu samu matsalar network ba. Na'am. So abu na gaba da za ka yi shine a nan gurin already ka riga ka zo ka samu kasuwarka a haka. Kana so ka yi entry ko kana so ka zana support and resistance ka gane asalin da gaske direction din da ka kalla daidai ne ko kuma a'a ba daidai ba ne. So za ka gane ne kawai ta hanyar support and resistance, dynamic and horizontal. So shi dama already dynamic mun yi magana shine kwantacce, horizontal kuma horizontal ne kwantacce, dynamic kuma shine yake zuwa a kwance a tsaye. Horizontal ne a kwance a tsaye, dynamic kuma yake zuwa a kwance haka yake yin kamar abin da ake cewa carving ta gefe. So yanzu a can sama idan kun kalla wajen tools din nan, a can sama wajen tools din nan mun dawo gurin tools din nan da nake scrolling. So a can sama za ka ga cewa akwai wani cross ya fito. In kai clicking cross din wannan abubuwan guda hudu duka ana amfani da su ne wajen za ka yi amfani da su kamar a matsayin kuso ɗinka. So idan muka clicking cross din nan in ka da shi cikin kasuwa zai zamana shine kamar kuso ɗinka da zaka iya makin a nawa ga wata kake yin analysis ɗin, sannan kuma a daidai wace rana. So wannan kuso ɗin ne zai taimaka maka, ba lallai ka samu damar ganin shi a waya da kyau ba, ya fi ganuwa a kwamfuta. Ganin shi a waya yakan ɗan ba da wahala wasu lokutan. So ya fi ganuwa a kwamfuta ne zaka taba shi kaga yayi maka aiki. Number 1 ga cross nan, ga nan kuma an rubuta mana dot, ga arrow, ga wannan erase shi kuma already kowa ya san abin da zaka goge abu ne ko da misali kayi mistake. So sai na biyu akwai abin da muke cewa a wannan trend din, gashi nan na taba shi. Idan kun kula za ku ga a can sama ya rubuta mana trend line, a ƙasa kuma akwai arrow, a ƙasan shi akwai wani ray, akwai info line, akwai ascendant. So ba da komai ake yin amfani ba anan. As a beginner trader abinda zaka dauka a nan na biyun da muka yi clicking, trend line ɗinka zaka taba. As a beginner trader zaka taba trend line. Trend line. Idan ka taba trend line shine zai sa ka samu gurin da zaka yi zane. A zanen da zaka yi kana buƙatar at least 3 touches, minimum 2 touches, amma valid trend 3 touches ne. To saboda haka za mu fara yau zanen mu yanzu daga nan na trend line ɗinmu daga nan. So ku kalla sosai ku ga abin da nake zanawa. So idan kuka kalla a nan kuka sa ido sosai za ku ga cewa na samu how many touches? Na samu 3 touches ɗina da nake nema. 3 touches ɗina da nake nema already na same shi. Daga can sama idan kuka sa ido za ku ga cewar a nan bayan wannan trend line ɗin da ka samu
na 3 touches za ka iya sake sa wani trend line ɗin a ƙasa, shi kuma ba dole bane sai ya yi 3 touches. Kun ga dai inda na danna, na biyu na danna bayan cross ɗin na farko a nan area ɗin. So na biyu za ka sake clicking ɗinsa, zai sake baka trend line, za ka sake taɓa sai kai makin kuma nan area zone ɗin. Ina za ka yi makin? Nan area zone ɗin za ka yi makin. So nan ko da 2 touches ka samu baka da wani tashin hankali. Nan area zone ɗin za ka zo ka yi makin. So sorry, gashi ya taɓa, ya yi touching ɗin. So a nan da ka samu wannan tab ɗin naka ya zo ya taɓa ma a daidai nan gurin ya yi touching. So wannan trend line ɗin ku sa ido sosai, wannan trend line ɗin ta ƙasa ya mana 2 touches, ta sama kuma ya mana 3 touches. So wannan 3 touches ɗin a ina da ina ya mana 3 touches ɗin nan, idan kana so ka irga za ka iya taɓa trend line ɗinka, ba shi ba, already ka riga ka gama makin trend line, ba ka buƙatar trend line yanzu. Ƙasan trend line ga wani abu mai kama da Fibonacci retracement, so kana taɓa shi, shi ma tools ne mai zaman kansa, kuma tools ne da yawa a ciki. So a cikin wannan box ɗin gaba ɗaya ne ina amfani da Fibonacci retracement ne. So ita kuma Fibonacci retracement ana amfani da ita ne a daidai price ɗin da kake tunanin in kasuwa ta ɗaga ta dawo retracement, a nan gurin za ka yi buying ko za ka yi selling. Misali kamar yaya, misali yanzu na taɓa Fibonacci retracement, da na taɓa Fibonacci retracement ita a nan gurin, kasuwa a nan gurin ta fara yin buying. So misali a nan wajen da kasuwa ta fara yin buying, nan wajen shine price ɗin da kasuwa ta taɓa. Sorry bara na ajiye mana wannan don ku gane. Yawwa, so nan wajen ga Fibonacci retracement ɗina, daga nan level ɗin ƙasa, daga nan aka fara buying ɗin inda first wannan black line ɗin yake, daga nan aka fara buying ɗin. So a Fibonacci retracement ita idan kuka sa ido za ku ga cewar chart ɗin sai da ya taɓa har ya taɓa zero level, ash color ɗin layi na Fibonacci. To ba da ash color ɗin za ka yi makin ba, da na sama ake makin. Sorry, da ash color ɗin za ka yi makin, za ka jira kasuwa ta dawo kan 0.61.8, za ka jira kasuwa ta dawo level ɗin 61.8, shi ma za ka iya makin ɗin shi. Ya ake yin makin? Misali ka yi drawing ka gane inda kasuwa take so ta zo. So yanzu muna number 2, wannan number 2 ɗin da na gaya mana area ɗin Fibonacci retracement gashi nan na ƙara taɓa shi. So kusan ni gaskiya a nan da iya Fibonacci retracement nake amfani. So iya na biyu za ka iya amfani da Fibonacci retracement as a beginner trader. So ita kuma ba ma dole bane a yanzu ka fara gane me support and resistance. So za mu goge Fibonacci retracement ɗinmu, za mu sake koma ina, za mu sake komawa kan trend line ɗinmu. Already ka samu trend line na sama, ka samu trend line na ƙasa, kuma na ce trend line minimum 2 touches, at least in ma ya 3 touches shine valid. Asalin valid is a 3 touches tab. So yanzu me abin da kake bukata bayan kayi wannan? Ku kula da tools ɗinmu, mun yi tools na farko, mun yi na biyu mai trend line, mun yi na uku. Yanzu tools ɗinmu na 4 brush ne, wannan brush ɗin. Ga brush nan an rubuta a sama, a ƙasa kuma an rubuta highlight, a ƙasan highlight an rubuta rectangle. So a nan gurin wanda ya fi kowanne muhimmanci a nan shine rectangle ɗin na uku. Idan ka taɓa wanne kenan, idan ka taɓa brush, bayan brush ya buɗe, a nan wanda ya fi kowanne muhimmanci rectangle. Shi kuma rectangle da shi ake zana horizontal support and resistance. Ya ake amfani da rectangle shine abin da zan koya mana yanzu. So idan kai clicking brush ɗinka za ka irga number 1, number 2, number 3 shine rectangle, za ka taɓa rectangle ɗinka. In ka taɓa rectangle sai ka zo ka ɗauki asalin ƙasa chart ɗinka, last inda chart ɗinka ya yi touching, za ka zo ka kai makin. So misali nan shine inda last chart ɗin mu ya yi touching, nan shine inda chart ɗin mu ya yi touching. So saboda haka nan shine support level ɗinmu na horizontal support level, horizontal support level ɗinmu. So idan za ka ƙara saka abin da muke cewa resistance, shi ma kuma za ka sake taɓa nan gurin. Idan ka sake taɓa nan gurin za ka sake zuwa kan rectangle ɗinka, rectangle ɗin za ka sake taɓawa, sai shi kuma ka zo ka yi makin ɗin nan area ɗin, sai kai clicking so ɗaya, an kai clicking sai kai makin nan wajen. In kai makin nan wajen ya zama shine major resistance ɗinka na nan area ɗin, ya zama shine major resistance ɗinka. So yanzu mun koyi yadda ake zana resistance, mun koyi yadda ake zana trend line, mun koyi kuma yadda ake zana support and resistance.
wannan rectangle din gashi nan na taba shi kuna gani, na ce shine yake zama a resistance in ya zo a sama, in ya zo a ƙasan chart kuma yana zama a support. Shi kuma wannan trend line din shine kake zana kasuwa ka gane cewa price din shi ba ko ina ake zana trend line ba, sai an samu kasuwa tana trending market. Kamar misali a nan zaka iya sake taba rectangle, akwai abin da muke cewa highlight, ga highlight na taba. So in ka taba highlight, ku kalli highlight din nan ina zana shi, za ku ga cewa wani zane yana fitowa. Kuna ganin wannan zanen? Ana ganin wannan zanen? Na muna gani. To wannan zanen a nan idan ka kula za ga cewa kasuwar tana trending ƙasa ne, kamar yadda wannan abin namu yake yin trending ƙasa. Kamar misali a nan gurin bara mu gwada, za ka iya using brush. Brush ya fi sauƙi. Brush ya fi sauƙin yin amfani. Abin da ya sa na sa highlight saboda wani lokacin brush in yana yin wahalar gogewa a nan gurin. So brush ya fi sauƙi. Kaga a nan wajen kafin brush, sorry, bara mu ɗan yi minimizing chart ɗin mu saboda ku ga abin da nake so in nuna mana sosai. So a nan wajen in kun kula za ku ga brush ya taɓa nan level ɗin. So number one, da ya dawo bai zo ƙasa ba sai ƙara zuwa ya taɓa trend line 2, sai ƙara dawowa sai ya taɓa nan. So nan ne support level, nan gurin kuma ya tashi a matsayin resistance level. So kuma idan kun kula za ku ga trend line da aka taɓa. Me aka taɓa? Trend line. Wannan trend line ɗin shi ma is a support and resistance. Horizontal link is a support and resistance. Ina ƙara yin magana. Is a me nace support and resistance. So saboda haka idan za ka yi amfani da shi a matsayin support and resistance, wannan da yake ƙasa shine daga nan trend line ɗin mu a nan gurin is a support level area. In ka zo nan jikin trend line is a resistance area. In ka sake dawowa na ya koma ya ƙara taɓa nan is a resistance area. In ya zo nan ya bouncing a jikin bakin trend line ɗin mu is a support area. In ya koma ya sake bouncing a jikin trend line ɗin mu is a resistance area. So haka ake amfani da brush. Da brush ake yin zane a yi makin ɗin nan ne support, nan ne resistance, nan ne duk wasu abubuwa da kake nema, kake da buƙatar ka samu. So ina fata kun gane abin da muka yi. Allah kuma ya sa mu ƙari da juna akan abin da muka yi. Ina kyautata zaton kowa ya gane yadda ake zana support a resistance a jikin abin da ake cewa trading view. So saboda beginner course ne kuma ba a buƙatar a ɗora abubuwa da yawa kamar yadda yallaɓai ya umarce ni da na gabatar. So yanzu idan akwai abin da ya saura shine idan akwai mai tambaya zai iya yin tambaya kai tsaye. Kai kuma sai ka yi ƙoƙari ka karanto mana tambayoyi sai ma amsa tambayoyi, ina jin kawai shi kenan. Akwai tambaya? Ok, ba da duk mai tambaya sai ya rubuta a group ya dropping ɗinta. Na'am, idan ya rubuta a group sai a karanto tambaya sai ma amsa. Insha Allah ina ga shi kenan. Sai mu kokari mu ga Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. Ya uga Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ilimi da basira da kuma fahimta. Na'am. Masha Allah. Barka da zuwa babban malami. Yawa barka dai. Afuwa na dan shiga wasu dan sungulla kaɗan. Dai alhamdulillah da haufin cewa uga AJ zai yi wa topic ɗin adalci kuma gaskiya alhamdulillah wallahi ko ni da aka sa ne wanda za mu yi topic ɗin tare, ni kaina sai na ji kawai na dawo ɗalibi. Ba wani mutum. Wani irin ka da ɗalibi kuma? Wallahi wannan magana. Jiya a gabana aka yi klasin aka gama kuma alhamdulillah mun ƙaru da yawa, amma yau kawai sai aka ga gabaki ɗaya ma wani sabon ilimi ake badawa. Gaskiya uga Allah ya saka da kuma ya kamata Allah Ubangiji ya sa a ƙara samun wani lokaci kamar haka, a ƙara ɗora mana daga inda aka tsaya insha Allah. So ba matsala insha Allah. Uga ɗan Fulani dole kai ma ka ce wani abu. Ai class ɗin dama namu ne na mu biyu. Ba nawa bane na ni kadai. So ya kamata ka ɗan ci. Na'am. Ka san uga aka ce wai mutum ne ya zo zai ci goruba da dabino. In ya fara da dabino to definitely in ya ci goruba zai ce ta yi lami.
Wannan gaskiya ne. Kai, ga ke da kana da zolaya wallahi. Kai, Allah ya kyauta. So, so in ma zan yi magana gaskiya sai dai ko a bani wani topic din daban. Amma wannan dai kam Na'am, an ce wai an feɗe biri a wutsiya in ji Fulani. na'am, na'am. Sai wani abu da muka manta ba mu yi magana ba a kai. Yanzu ne Okay? ya faɗo min kai. So majority traders idan suka zo suna zane abin da muke cewa analysis, wannan ba sai lalle a trading view ba, ko ma ina kake analysis idan ka zo akwai wanda za ga candle yana shige musu, chart yana shige musu cikin trend line. For example, misali kamar a nan gurin, a nan wajen mun samu abin jiya ma kuma an ɗan so a yi tambaya a kai. So a nan wajen mun samu abin, sorry, yawwa gashi nan. So a nan gurin idan kuka kula wannan trend line din na, in kun kalli shi za ku ga akwai wata tel da ta fito daga nan ƙasa. Kun ga tel din? Tel din wannan candle din ta fito daga nan ƙasa. Ban sani ba ko kuna gani wannan candle din. Na'am, muna ganin shi. To za ku ga tel ɗinsa ta fito waje. Kun gani black tel din? Kun ganta a waje? Na'am, mun gani. So wannan tel din mun gani kamar fake out kenan ko? Good kamar fake out. So wannan tel din da ta fito waje ka ta ruda ma analysis ɗinka. A nan kuma kaga cewar a ƙasan nan kuma za ga cewar inda na taɓa last a ƙasan nan za ga cewar is correct, ya taɓa daidai. Sannan idan ka kalli sama za ga cewar duka candlestick ɗinka ta sama idan ka lura za ga cewar area ɗin duka yayi makin. Misali in ka sa brush ɗinka za ga cewar nan gurin kana sa brush ɗinka za ga cewar nan wajen ya yi align bai fake out ɗin ba, nan ma ya kama daidai, nan ma ya kama daidai, sannan nan kuma dama is a breakout. Haka ne? Na'am. Nan na gaba. Nan area dama is a breakout ko? Yeah, so, breakout ba? Yawwa, tun da can area is a breakout, so ba mu da wani matsala, mun san cewa kawai breakout ne ya riga ya fita. To, ba mu da case da wannan, a nan gurin za mu nemi inda za mu yi entry misali a cikin kasuwa idan muna so mu yi entry kenan. So a cikin wannan breakout din zamu nemi entry dinmu, a nan zamu nemi inda zamu shiga kasuwa misali. So abin da nake so na nuna mutane wanda muka manta shine idan ka zo candle yana ta shige ma cikin abu ka kasa ganewa, ko kuma ka zo za ka yi analysis ka ga candle duk ka rude ka kasa gane ina ne inda kasuwar take yin abin da muke cewa higher high and higher low din, ta yi moving din up ta dawo ta taba nan din ta koma ta taba nan ta taba nan. Abin da za ka yi very simple, idan ka shigo ba ruwanka da candlestick a saman trading view din a duba a hankali. So zan koya abu kuma abin ya ɓaci. Kai, Allah ya sauke. Shi yasa ni gaskiya na fi iya kwamfuta fiye da waya. Kwata-kwata bana analysis da waya. Da kwamfuta nake komai. So idan yawa na ga gurin, so zaka ga santa akwai gurin da zaka ga alamar candlestick. Idan ka taba alamar candlestick din zai bude maka ga wani halo candlestick, ƙasa ga wani columns, ga line chart. Kamar misali idan ka zo kana koyan trading as a beginner, za a ce ma a trading akwai line chart, akwai candlestick, akwai bar chart. To a nan gurin idan ka tsaya kana tsiga sunan an rubuta abubuwan da ake da su, har da wani ma ni ban taɓa ganin sunan shi ba, sunan yan Chinese, wani Kenya a shi ne ko wane ne. So gashi nan dai duk kuna kallo suna da yawa. So abin da zai taimaka ma a nan, ka yi zanenka idan candlestick yana ruɗa ka, kawai sai ka taɓa line chart. Kana taɓa line ɗin nan duka zai koma layi, zai koma layika. So ina fata kuna gani kasuwar ta koma layika. So da ta koma layika, in ka tsaya ka nutsu a layikan da ta koma ta fi ba da guraren da za ka ɗora trend line ɗinka fiye da ɗazu da ba a layikan take ba. Yanzu ta fi nuna cewar tabbas nan gurin is a key level. Nan gurin ma ta fi nuna cewar is a key level. Nan ma ta fi nuna is a key level. Nan ma ta fi nuna cewar yes, nan ma is a key level. Nan ma is a key level. Haka ne magana ta? Na'am, ma'ana dai ta nuna kasuwa, duk wani kasuwa na gaskiya dai yanzu shine ya tabbata, ba wani fake out ko manipulation, duk an ture shi. So beginner trader zai iya dinga amfani da wannan don ya gane asalin structure din kasuwar. So idan kai wannan bayan ka gama yin makin trend line ɗinka, for example, sai muke so mu zo mu yi makin abin da muke cewa trend line ɗinmu. Sai misali sai kai adjusting trend line ɗinka, bara ni nuna mana. Sai kai adjusting trend line ɗinka, wannan na ƙasan sai ka ɗauko shi. Sorry, bari na gyara mana. So wannan na ƙasan trend line ɗin nan naka na ƙasa sai ka ɗauko shi
sai ka matso da shi ai nan ne ya makin ko, so yanzu babu ruwanka da can, iya inda ya makin nan za ka yi makin. Sai misali ya baka sai kai haka sai ka jawo shi, trend line ya fita exactly ko bai fita ba oga dan fulani? Na ya fita sosai ma. To ya fita a haka, to idan ya fita a haka sai kuma ka sake yin me, sai ka sake yin switching wannan line chart din naka, sai ka sake zuwa ka taba shi, sai ka koma ka taba candlestick. Idan ka taba candlestick za ga cewa still yadda ka zana haka yake, amma yayi abin da muke cewa me ka gano dazu dan fulani, yayi mana me, yayi fake out ba. Good. So wannan fake out din da yayi kaga ya fita, ta tabbata cewa wannan gurin is a fake out. Idan ka koma line chart za ka gane cewa nan wajen fake out ne, amma as dealer traders yanda suke analysis ɗinsu su kuma idan suka zo wannan fake out din is a price liquidity area ne. So saboda haka zaka iya sake gyara abinka in kana so, zaka iya amfani da trend line ɗinka haka, so da ka riga ka ɗauki iyakan candlestick. Idan kuma kana so ka ɗauko asalin price from the beginning, babu ruwanka da wani trap and manipulation, induction, wani fake out, wani waye, duk idan babu ruwanka da wannan, so za ka mayar da trend line ɗinka yadda yake da. Za ka mayar da shi yadda yake da. Kawai kai tsaye sai ka ƙara adjusting ɗinsa ya dawo maka nan, ka sake adjusting ɗinsa ya dawo maka nan ɗinka, shi ma kuma nan gurin kai adjusting ɗinsa ya dawo maka exact inda yake. Shikenan ya koma daidai da daidai, duk iri duk ɗaya ne. Ina fata kun gane. Kuna tare da ni kuwa? Na mun gane. To sai tambaya, ina jin idan akwai tambaya za a iya yi, ina tunanin mun gama class ɗin. Sai wannan kar a manta, na ce wannan is a resistance, ana makin ɗin shi, ana zana shi, in ka ga dama za ka iya ƙara sa shi anan, ka koma ka ɗauko rectangle ɗinka ka ƙara sa shi daga nan gurin, nan area level ɗin, za ka iya cewa nan ma akwai shi misali, za ka iya cewa nan ma akwai shi is a resistance area. So idan kun kalla za ku ga cewar a nan ma ya ƙara fita, ya ƙara nuna cewar yes is a resistance area can wajen. So saboda haka ake zana support a resistance, mun yi a daily time frame, ga horizontal ɗinmu wannan na kwancen baƙaƙen layukanmu, sorry dynamic ɗinmu baƙaƙen layukanmu, su kuma na kwance waɗannan kenan su ne horizontal line ɗinmu na support and resistance. So a yi rubuta tambaya a cikin group a chat, so sai a karanto mana. Dan fulani za ka iya karanto mana tambaya ko kuma wani, in kuma akwai abin da za ka ce to za ka iya cewa wani abu. Yawa, sai mai tambaya na farko shi tambaya ya kan cewar zai iya tambaya, yana tambaya kan cewar ina da tambaya, to wannan za mu wuce shi. Sai mai tambaya na biyu yana cewa don Allah ina so a ƙara koya mana yadda ake ɗora Fibonacci retracement. So Fibonacci retracement yadda ake ɗora ta, farko idan ka ɗauko ta, class ɗin ba na Fibonacci retracement ba ne, ya ɗan yi haƙuri, idan mun samu chance ku yi wa yallaɓai Mahmud Saddauna magana sai ya faɗa mana ranar da za mu yi class akan Fibonacci. Kamar jiya mun fara class aka fara tambaya akan indicators irin su MACD, su moving average, su ECR, what ECR, is it ECR? Yes, an fara tambaya akan su, mun ma fara bada amsa, sai ya ce baya cikin, bai shafi class ɗin ba, so kawai muna magana akan support and resistance trend line. Ina ganin akan abin da ya kamata mu yi magana kenan, akan abin da ya shafi trading view. So idan an zo next sai a yi karatu akan next class, sai kuma sa magana sai creating class akan wannan Fibonacci retracement ɗin, sai mu yi, ba wani abu bane. Sai wa mai tambaya sai tambaya na uku yana cewa don Allah a nuna mana yadda ake saving da saka alert. Saving da saka alert a trading view ba free bane ba. So akwai subscription da ake yi a trading view. Ana yin subscription na kuɗi, ya danganta da abin da kake so ka samu a trading view din. So ana sa indicator, ina jin akalla ba ta wuce guda 3 indicator free ta trading view. So amma za ka iya sa indicator ko guda 20 ce a cikin trading view ka yi trading da ita idan ka yi subscription ɗinsu. So akwai ɓangaren da za ka yi subscription sannan ka yi amfani da trading view. Amma duk waɗannan hanyoyin da na koya mana yadda za ka yi amfani da trading view ne ba tare da ka biya ko sisi ba, ba tare da ka ba da ko wata ƙwandalaka ba, za ka yi amfani da duk waɗannan tools ɗin da muka nuna muka yi magana a kansu a matsayin free. So wancan abubuwan da kake magana akan a koya ma yadda ake seta alert da yadda ake saka time
da yadda ake ƙara indicators, da yadda ake yin abin da muke cewa replay function. So ga su nan dai kala-kala abubuwa irin automatic stop loss and take profit, wanda koda baka sa ba kasuwar da an zo gurin already za ta ɗaukan maka koda baka rubuta ba a trading view. So duk irin wa'annan suna faruwa ne idan ka yi already ka riga ka yi subscription akan platform din. So su ma suna da subscription nasu, ina jin akwai na wata ɗaya ne, is it $30 ne wata ɗaya, sannan akwai $100 ne ina jin akwai. So ga sunan dai kawai. So any question again? Mai tambaya na gaba shine Zayyan Adam. Ce Na'am. assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, it possible to have different analysis for different time frame, 4 hours, 1 day, and week and 1 week. Misali analysis da zaka gani depend on the time frame you choose. Na'am. So na gane abin da yake nufi. It's possible ka samu difference analysis. Yes, za ka iya samun difference analysis, amma kuma kasuwar direction ɗaya za ta bi. Me direction guda ɗaya? Za ka iya zuwa daily time frame ka samu wannan channel ɗin da muka zana. Sannan za ka iya switching to 4-hour time frame ka samu abin da muke ce wedge. Me wedge triangle, maybe wanda yake kallon ƙasa, ascending ko kuma descending ko kuma flat bottom triangle. So za ka iya samun kowanne a ciki. Sannan za ka iya komawa minute time frame ka samu abin da muke cewa signature trade ko signature setup. Sannan za ka iya komawa 15-minute time frame, maybe ka samu abin da muke cewa M pattern or W pattern or something like that. So duk zai iya caccanja maka haka, amma idan ka san direction, in ka san direction sannan kana da ilimin market structure, ba ruwanka da wannan hargitsin, ka san kawai kasuwa ga move ga direction ɗinta, kawai za ka bi direction ɗinta. So analysis na time frame, abin da yasa muke cewa top down analysis, ya zama dole ka yi haƙuri time frames ɗinka su yi align, tun daga monthly time frame, weekly, 4-hour, daily, 1 hour, ya zama na gaba ɗaya kasuwar sun ba da signal ɗin buying, so kawai sai ka je ka yi buying, ko kuma duka sun ba da signal ɗin selling, sai ka je ka yi selling. That's why ake trading da babban time frame. Za ka iya zuwa ka tarar 1 hour tana locating buying, ko 15 minutes tana locating buying da ita da 30 minutes. Idan ka je 4 hour kuma kaga kasuwar ma ranging take, so kaga baka buƙatar ka yi trading a cikin kasuwar, saboda 4 hour ai yayar 1 hour ce, kuma yayar 30 minutes da 15 minutes ce. So ya kamata ka respecting 4 hour da daily da weekly time frame fiye da 1 hour da 30 minutes da 15 minutes. So sai wace tambaya kuma? Na'am, sai Ibrahim Rabi yana cewa a taimaka a sa mana bidiyo idan an gama ɗora shi don Allah. So insha Allah wa za a ɗora shi, saboda wannan classin is recorded ana yi. So sai me na gaba? Yawwa, sai na gaba yana cewa he doesn't understand Hausa. Doesn't understand Hausa? Na'am. There is a lot of courses in Bitcoba which they are training it, or which they are showing it English. But me, for now, gaskiya, I'm just doing this class in Hausa. So I supposed to do it in Hausa. Sorry, bro, you have to talk with Mahmoud Sardona. Maybe if there is another opportunity to do the something class in English, so maybe he will take over it. Ma dai gaskiya kawai ba ni ba. Ni na fi ganewa Hausa nan. Gaskiya dama akwai class na English ma mai zaman kansa dama. Yawwa, sai mai tambaya na gaba Abubakar Muhammad Awal yana cewa, amma oga, bayan ka gama analysis ɗinka, ta ya za ka yi saving na drawing ɗin da aka yi da kai? Trading view ba ta buƙatar saving ɗin drawing. In dai ka riga yanzu yanda na zana ɗin nan, in na bar shi a haka na kashe wayata, ko back na danna ba minimize ba zai taɓa fita ba, har sai na zo na cire shi da hannuna. So shine ɗaya daga cikin advantage in trading view, tana saving ɗin analysis fiye da yanda kake tunani, sosai tana saving ɗin analysis. So sai waye kuma again? Yawwa, sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu, barka da kokari uga, dan Allah idan da hali a taimaka a mana bidiyo. Shi ma dama an yi shi. So it's a video recorded, insha Allah za a sa shi a group, za a share din a group. Now it's recorded. Yawwa, sai Isa Musa yana cewa, please yallaɓai, in na analysis akan coin ya nuna min bull, amma akan Bitcoin bearish ke nunawa, zan iya shiga market ko kuwa zan iya shiga market ko kuwa? Thanks. So gaskiya ni for me, so da na san 95 na san
80% na cryptocurrency market na coins din da suke cikin kasuwar cryptocurrency market suna respecting bitcoin a duk yanda zai play role. Idan bitcoin yana bullishin dukansu suna bullishin, ko an shirya ko ba a shirya ba. Idan bitcoin yana bearish market su ma suna yin bearish, ko an shirya ko ba a shirya ba. So saboda haka nake recommending, akwai coins din da babu ruwansu da bitcoin, za ga bitcoin yana buying su suna selling, ko kuma bitcoin din yana selling su suna buying. So annan kuma yan tsirarun coin ne, ba kowa bane ya san su yake da ilimin su. Amma dai 80% na coin din da suke cikin cryptocurrency market, in bitcoin ya ce buy kowa biyo shi yake buying, in ya ce sell kowa bin shi yake yin selling. So saboda haka ya zama dole ka ce ni AJFX dealer trade na ce dole in dai kai dan crypto ne mai hankali za ka yi analysis, ka fara zuwa ka kalli bitcoin kafin kai komai. So shine kawai fes. Sai waye yawa sai Sunusi kai respecting abin da bitcoin yayi. Sorry ba mu karasa tambayar tashi ba. Kai respecting abin da bitcoin yake yi. In kasuwa tana yin selling, kar ka je ka yi wani buying din coin, ka jira in bitcoin ya juya zai yi buying sai ka bi buying din kai ma. Shine kawai. Na'am. sai Sunusi Abdulmanaf yana cewa masha Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tambaya na shine, dole ne mutum ya zana horizontal line bayan ya zana trading line? Dole ne ka zana horizontal line na support and resistance in dai kana so ka gane asalin inda kasuwa ta dosa. So abin da nake so ku sani shine, kalli nan na taba shi yanzu, horizontal line dina da nace shine resistance. Idan kun kula a nan wurin yayi touches guda biyu, guda kusan uku ma a nan wajen. Bara na dan mana widen screen din. So ku kalla a nan gurin, wannan touches din da yayi guda uku shine ya tabbatar da cewa gurin is a clear resistance. Nan gurin kasuwa ta taba, nan wajen kasuwa ta taba, horizontal din ta taba. Kar ma kai aiki da ma da dynamic din, ka dauka iya resistance din da na zana nan ma ta taba. So iya wannan three touches din ya sa gurin ya zama resistance. Idan kuma ka zo ta ƙasa, ka ga nan ya taba, nan ma ya taba, nan ma ya ƙara tabawa, nan ma ya ƙara tabawa, nan kuma kaga ya zama support area. To idan baka zana wannan ba, ta yaya zaka gane price din da kasuwa ta yi breaking out za ta tafi ta bar gurin, ko kuma a'a zaka gane cewar kasuwa har yanzu fa tana cikin nan tana yawo? In baka yi zane ba, ta yaya za ka gane har yanzu tana nan, ko kuma a'a ta yi breaking out za ta ci gaba da yin sama? Kaga ba yadda za ka gane, dole sai ka zana a horizontal support and resistance ko kuma trend line. Shi zai taimaka maka gane an yi breaking out, an bar wannan area ɗin gabaki ɗayanta, za a ci gaba da yin sama, ko kuma a'a za a ci gaba da yin ƙasa. Ina fata ka gane malam wanda ya tambaya yanzu. So ban rike sunan ba, so ina jin za mu iya ci gaba. Na'am, sai Nabil Sa'id yana cewa, to yanzu me kasuwar take cewa ba a faɗa mana ba, yana da kyau a ce tunda an yi sai mu san ya matsayin kasuwar take, kamar yadda muka shiga tana nuna alama. Shin haka ne? Kamar yadda aka yi ne? To, kamar yadda muka shiga tana nuna alama, shin haka ne? Yana so ya faɗa kan cewar kamar da ana analysis ɗin ada, ana nuna kamar zai tashi ne tunda ya yi break trend line ya dawo ya retest, ya ƙara nuna zai abin nan. Yes, akwai possibility wannan coin ɗin zai iya tashi. Me yasa na ce akwai possibility zai iya tashi? Saboda muna da almost 3 taps. Bayan mun samu 3 taps da yake showing zai ci gaba da yin ƙasa, sannan yanzu ya riga ya shiga gurin da muke cewa zone. Yanzu yana cikin wannan zone din, ya fito daga cikin wancan zone din. So akwai possibility maybe ya danyi sama ya dawo ƙasa, maybe kuma ya dan zo ƙasa ya sake. Yanzu dai in kana so ka yi buying din ADA coin, sai ka je ƙaramin time frame, ka jira a yi maka breaking din nan wajen. Misali ka kaddara wannan line da na ja is a resistance, sai ka je ƙaramin time frame ka jira, in yi breaking nan ya yi retesting nan, to kawai sai ka bi shi sama zai tashi. So Allah ya sa kun gane. Amma a yanzu a daily time frame nan gurin kamar ya dan yi nisa kafin ya zo nan saman, misali kafin ya zo nan saman ya yi breaking, ya dawo ya yi retesting ya waye, ko kuma ya yi breaking ta ƙasa ya ci gaba da moving up. So kamar zaka iya daɗewa kana ɓata lokaci. Amma idan ka je 15 minutes misali kai makin ɗin nan as a resistance, akwai possibility in yi breaking ko nan ya zo ma, so maybe ka ɗan ci wani abu. So
sai waye mai tambaya ta gaba? Anyone? Yawa sai mai tambaya na gaba shine Anas Dauda. Salam oga Na'am. barka da dare. Muna godiya don Allah in an samu lokaci a nuna mana candlestick. Ku yi wa Mahmud Sardauna magana, shi yake da haƙƙin da zai ba da dama a yi duk abin da ya ce a yi a cikin wannan industry ɗin. Saboda shi ne CEO, shi ne kuma shugaba president na group gaba ɗaya. Babu wanda sai aiwatar da wani abu ba da saninsa ba. So wannan ni shi ne abin da aka umarce ni in yi a matsayina na leader ni ma a wannan gida. So kuma shi ne abin da na yi. So wannan ku yi magana da Mahmud Sardauna, insha Allah na san za ku samu amsar hakan a gurin shi. So sai me ya rage? Na sai Yahaya Usman yana cewa Allah ya saka da alkhairi, ne tambaya na anan ita ce idan zan yi technical analysis in shiga kasuwa sai na rasa wani coin zan ɗauka duk sai na daburce, wace shawara za a bani please? Shawarar da zan baka akwai abin da ake cewa patient trader. Shi patient trader baya trading komai da komai, discipline trader kenan. So ba komai da komai yake yin trading ba. So da kanka zaka je ka zaɓi coin, at least ka sa coin kamar kala uku a watchlist ɗinka. Idan ka sa coin kamar kala uku a watchlist ɗinka, so annan coin ɗin su ne za su taimaka maka ka dinga kallon movement ɗinsu kana practicing a kansu. Daga sanda ka gane movement ɗinsu kai practicing sosai a kansu, to insha Allah rabi baka buƙatar ma sai wani ya zo ya nuna ma ga abin da za ka yi a cikin kasuwa. Kawai za ka je ka ci gaba da kasuwar ka lafiya kalau cikin kwanciyar hankali. So a ɗauken coin kwanaki mai class akan haka, ka je nan ka kamo wannan ba zai taɓa sa ka zama successful a cikin business ɗin ba. Bana jin za ka samu abin da kake so. So ina mai baka shawara ka nutsu ka gane coins ɗin da kawai kake so ka dinga trading akai, guda ɗaya guda biyu guda uku is okay sun ishe ka, ka ji kai practicing kai analysis har ka gane yadda suke movement ɗinsu ka dinga trading ɗinsu. So sai me na gaba? Na'am, sai Shehu Yusuf DSTV yana cewa tambaya na ita ce ya ake canza kalan candlestick da kuma trend line. So kalar candlestick yadda ake canja shi a wannan platform ɗin, sorry, za ka je ina jin setting ne, idan ka shiga setting a nan wajen da ya buɗe ga background, nan background ɗin screen ɗin ne. Idan kana so ka canja shi daga fari za ka iya taɓa nan sai ka canja shi, ka zaɓi ga kaloli nan, ka zaɓi duk kalar da kake so. Amma ni na fi so in gan shi a fari, amma bara mu canja ku ga. Let's assume ina so na gan shi a misali purple. Kun ga screen ɗina ya koma purple, ku kalla sosai. Haka ne ya koma purple? Na'am. So gashi ya koma purple. So duk kalar da kake so zaka iya mayar da shi. In ka ga dama zaka iya canja shi ka mayar da shi yellow, so zaka gan shi a yellow screen ɗinka. So amma ni na fi recommending na gan shi a kamar fara ash color, so ni a haka nake kallon sa. So saboda haka ban san kai ra'ayinka ba. Sai kuma yadda ake canja kalar candlestick ya tambaya. So wannan is background na gaya muku. Shi kuma candlestick idan ka zo nan, sorry, horizontal, vertical, good. Idan ka zo nan gefen, ga nan gefen ga wasu tools nan a nan gefe, can sama akwai candlestick. So in ka taɓa candlestick ga nawa green and wannan, what do you call it, pink. Sai ka zaɓa green ɗin zaka canja ko pink ɗin, duk wanda ka danna zaka canja kalar wanda kake so. Bara ɗan yi mana a gurguje. Misali green da baki for example. Wannan ya na mayar da shi baki, so wannan na ƙasan ma na mayar da shi baki. So yanzu idan na koma chat ina a kasuwa, za ku ga kasuwa ta koma green candle da baki. Kun gani? Kun gani ko? Mun gani. Ana gani? Na muna gani na. Saboda haka ya koma green da baki, so amma ni na fi amfani da pink da baki. So kai kuma sai ka zaɓi duk irin kalar da ka gaya maka sai ka saka, shi ne ra'ayinka, shi kaga za ka iya amfani da shi. So ni na fi son baki ko ja a gurin. So that is it, shi ne yadda ake canja abin. Sai waye kuma? Na'am, tambaya na gaba shine Usman Salisu Hamza. Assalamu alaikum oga, Allah ya ƙara ɗaukaka. Tambaya ta ita ce a wannan analysis ɗin ta ya za mu gane entry da kuma take profit? Take profit da entry ba abin da aka zo yin magana ba kenan. An zo kawai a koya ma yadda zaka zana nan resistance ne, nan support ne, nan horizontal support ne, nan dynamic support ne. Abin da kawai aka zo aka koya ma kenan yadda zaka yi amfani da trading view ka zana wannan.
so entry and exit wannan trading ne mai zaman kansa, so ina tunanin zan yi shi a cikin group ɗina, so ban sani ba wanda yake da interest idan lokacin yayi zai iya join AJ Forex Dealer Trade, za ka yi searching ɗin shi a Telegram, so kai join group ɗin, akwai possibility zan yi class ɗin maybe idan na samu lokaci, ni ma ba nan kusa ba saboda mutane suna ta samun matsaloli a wuraren. So sai waye kuma? Na'am, sai Abdulrahim Salisu. Na'am. Yana cewa abubuwan da ya kamata a duba kafin a fara analysis. Ka yi maganar Bitcoin amma ban ji sauran bayanin ba. Network ya hana. A yi mana ƙarin bayani please. Na Abubuwa ne gode guda Oga. biyu kawai. Abubuwa ne guda biyu. Duk trader duniya idan ya zo za ka yi top down analysis musamman a irin forex market. Da ka ce wa trader top down analysis a forex market zai ce ma daga monthly time frame, weekly time frame, daily time frame, 4-hour time frame, 1-hour time frame, 30 minutes, 15 minutes. Duka har 5 minutes, 1 minute is a top down analysis. So shi ake yi a shiga kasuwa. Amma a crypto da bambanci. A crypto Bitcoin ake fara kallo saboda shine king, shine sarki. Ya zama dole ka fara kallon Bitcoin kafin ma ka tafi ka fara kallon wani monthly time frame, daily time frame ɗin da za ka yi analysis kowane coin ne. Idan ka je ka gama sanin me Bitcoin yake yi sai ka je ka tafi ka fara wannan gane-ganen naka na top down analysis. So Bitcoin shine farkon abin da ake fara top down analysis ɗinsa a crypto market. Sai waye na gaba? Na'am, sai Muhammad Idi yana cewa salam, dan Allah a sake nuna mana yadda ake cire candle saboda lokacin da aka yi bayani bani da network. So kaɗan yi haƙuri za a sa bidiyo ɗin a group in Allah da sai ka gani, sai wani na gaba lokaci ya ɗan tafi da yawa. Next. Na'am, sai Ishaq J Bello. After I have drawn my support and resistance, how will I know my entry? Ba yanzu muka amsa wannan tambayar ba? Yanzu aka amsa ta. So saboda haka mun amsa wannan tambayar, ka daina ma da ita. Mun amsa wannan tambayar. So sai dai ka jira bidiyo ɗin sai ka kalla. An ka kalli bidiyo ɗin za ka ji yadda muka amsa tambayar. Sai waye na gaba? Yawwa, sai Anas Haruna Adam. Me yasa farashin dala yake bambanta tsakanin forex da crypto? Bambancin dala da yake wakana tsakanin forex da crypto, a fahimta ta da tunanina shine ita cryptocurrency market a kasuwa ce da take da abin da muke cewa kaman karancin mutanen da suke cikin kasuwar crypto ba su kai yawan mutanen da suke forex trading a duniya ba su kai wa'annan mutanen yawa ba. Sannan kuma ita dala a kasuwar forex market worldwide exchange ake yi, kowa ya riga ya san price ɗinta a abin da muke cewa WTC, sun san broker sai ya faɗa a rate ɗin da ya ɗauko ta, sannan kuma sai ya gaya ma a rate ɗin da zai siyan ma da ita, shine abin da muke cewa bid and ask a forex. Sai ya gaya ma ga abin da na siyo dala ta, ga kuma abin da na siyo ma dala kafin ya siyar maka da dala. A crypto kuma su Bitcoin irin su Ethereum sun bambanta. Yanzu idan zaka sai Bitcoin misali na dala 100 za a iya ce ma 50,000 misali, amma idan ka ce Ethereum kake so na dala 100 za a iya ce ma 120. Haka ne? So karancin scarce da ake samu na wannan kuɗin da ake mu'amala da shi a ɓangaren shine yake sa kuɗin yake samun balu, a iya tunanina kenan, dan ba wani research na yi akan haka ba, amma wannan fahimta ta na gaya ma gaskiya. So shine kawai. Na'am, sai official Idris yana cewa magana ta ita ce ban daɗe da seta Binance ba kuma ina son fara